mataimaki na fada min. Sun ce za su gyara hanya, sun ce za su ba mu abinci, ƙarya suke ba gaskiya. Kudi kawai a zuciyarsu, ba su damu ba, ba su damu ba. Talakawa sun gaji da su, ba su damu ba, ba su damu ba. Aljihunsu kawai suke kallo. Na gaisuwa talabijin, suna dariya suna rawa, suna cewa za su taimaka, amma komai ya lalace. Kudi kawai a zuciyarsu.